Da aka yi me kuke so ne wai? Kina jin yunwa? Sosai. To ina wuce tun da muka zo ban ganta ba. Ok, bari kira ta. Tun da muka fita lectures, ba mu koma gida ba nan muka yi. Duk wani abin da kuke so, kun wuce haka a wurina. Ba abin da ba zan iya muku ba. Dauke da shi. Ki kawo mana menu ɗinku kawai in duba abin da muke so. Ni ana kira na ɗan girma. Kuma kuɗin da ake kashewa ni ne kuɗi. Kowa ya sani. To fa. Eh? Just give me page 1. Yeah, all of them. Mata kin ga abin da ke so? Page 1 kawai nake so ne. Yayi? Kake damu. Saboda baki san ni bane da sai. Amma da kin san ni ko? Duka wurin nan zan iya siye miki ba wani matsala. Wow. An dai baki san ni bane san. Page 3. Duk. Kai ba kai order naka ba. Kake damu. Kake damu. Kawai ba ni ruwa. Ruwa? Samu ruwa. Ki ka cajin kawai. Da Allah saboda ba lokaci. Kake da muke barta ki biye mata. Ni so wata rana kin gane? Zan kai ki inda baki taba tunani ba. Okay. Ina zuwa fa. Bara in je wurin da zan bata kudin ta ko? Okay, ta shi. Na ga ɗin nan fa kamar akwai kuɗi. Wallahi ƙarya ne. Aikan wallahi da gaske yake ku da na more. To ki bari mu ga ƙarshen gidan din nan. To an yi na fa tsorata na ga ruwa fa zai sha. Mata. Nawa ne kuɗi? Okay, your bill is 8,500. 8,500. Yeah. Kuna da POS ko? Yeah, we have. Sorry, your pin, your pin. Sorry, this is empty account. Okay, alright. Kin gane? Wannan ba wani matsala ba. Just kawai network ne, amma ban so ne ba ta gane. Kin ga gayi tun tana tawo. Za ki bata mun gane. Sorry, ba kuɗi a account ɗin. Ba empty bane, ki ce matsalar network. Ba kin ciro naki ba nono ba za ƙara try na. Kin yawa ba haka ake yi ba.